bacci min kyalewa kasa. Da dawatar mai murna lallai. Na idi bar mai kamar zuwa kan aika. Assalamu alaikum, sunana Hauwa, wacce kuka fi sani da Fadila. Wato wannan ɗan takara namu ba za mu daina kawo ku tallansa ba. Ta samu kar mu bari a bar mu a baya a 2023. Saboda mun san ba za mu ji kunya ba a kansa. Insha Allah. Damaturu Yobe State Santaran. Ba na Bulgate. Damaturu Santaran. Ina kafitalin matasa, yan uwana maza da kuma mata, yara da manya, kai har da tsofaffi ma, kai har na goye ma da za a samu dama ba su fito su kada ƙuri'a domin samun yanci namu mu 'yan ƙasa. Idan ka tabbatar da cewa katin zaɓenka 2023 kai ne zaɓi na. ka ajiye shi a inda za ka sha wahala ganin sa, to kai ƙoƙarin zuwa ka nemo shi. Idan kuma ka je ka karɓa ba, to ka je karɓa abinka domin lokaci ya yi. Ɗan takararmu wato bana yana nan yana jiran 2023. Abubakar Bulgate, ji da gani gwani ɗan kurma, yaro da rarrafe yakan tashi. A 2023, kuriyata taka. Kada ki bari, kada ka bari a baka labari. Allah ya yarda. Ka ɗara fama. Ƙuri'armu taka ce. Sai da kai. 2023 wato bana yana nan yana jiran mu, za mu je mu kaɗa min ƙuri'a ba gudu ba ja da baya. Muna nan. Ba na Bilgate 2023 wannan dama ita ce. Na sabunta ƙuri'armu wato maybe ƙuri'arka ta yi dauɗa, kai wani ma ƙuri'arsa ta lalace. To don Allah muna baka shawarar. Kai ne zaɓi na a 2023 insha Allah. Ka je, ki je, ku ƙoƙarta, ku sabunta ƙuri'arku ta zaɓe domin shi ne cikakken 'yanci. Ka samu damar da za ka iya yin magana domin zaɓar. Kai ne zaɓi na. Muna nan akan bakarmu. Shi wannan bawan Allah mutum ne mai kishin mutane, mai kishin jama'a. Yana son ya yi, amma idan ba mu zaɓe shi ba, ba za mu tabbatar da haka ba. 2023. Kai ne zaɓi na. Sai Abubakar Bulgate Damaturu. Ina kiran ku mazanmu da matanmu da mu fito kunmu da kwarkwatanmu. Kuma idan muka zaɓi wannan ɗan takara namu, zai fitar da mu kunya, zai ba mu abin da muke so. Kuma insha Allah Abubakar ba na Bilgate 2023 zai mana ayyuka yadda ba kwa tunani. Wato Damaturu Santaran sai ba na Bilgate. shine namu, shine abin alfaharin, kuma shine zaɓinmu. Domin idan muka zaɓi wannan bawan Allah, za mu ji daɗi, kuma shi ma zai ji daɗi. Me zai ji daɗin? Jin daɗinsa mutane sun zaɓe shi, mutane suna yin shi, su ma mutane za su ji daɗi, sun zaɓi abin da suke so. Wannan shine ake cewa Kai ne zaɓi na a 2023 Damaturu Central sai ba na Bulgate. mai kamar zuwa kan aika. ba na Bulgate ta so ka rike wakilcin mun ga hakan yafi. Mai girma baban mai doki raban na kasa